Bari ku ji sabon abu a wurin jarumi Adam A. Zango inda yake a kwance a cikin asibiti. Jarumi dai Adam A. Zango har yau yana kwance a cikin wannan asibitin da aka kwantar da shi, inda al'umma da dama suke zuwa wannan asibiti don su duba shi. Jarumai dai da dama sun halarci wannan asibitin inda aka kwantar da jarumi Adam A. Zango, inda suke ta cincirindon zuwa wannan asibiti don su duba Adam A. Zango. Mutane da dama dai an ce ma ba sa kula shi, amma ganin wannan ibtila'in da ya faru da jarumi Adam A. Zango, duk sun ajiye wannan abin da yake tsakaninsu, sun je wannan asibitin sun duba shi. Ka ake so dai idan kuna ga maciji da mutum, idan wani ibtila'i ya faru da shi, ka ajiye wannan abin da yake tsakaninku, ka je ka duba shi. Dan zuwa duba shin da za ka yi, sai wannan abin da yake tsakaninku ma duk ya fita, dama sharrin shaiɗan. Jarumai da dama dai sun halarci wannan asibitin don su duba Adam A. Zango. Bara ku ji wayanda suka zarci asibitin da aka kwantar da Adam A. Zango, inda ma har da ma waɗanda suke a kafafen TikTok, wasu kuma masu komedi ne, duk sun halarci wannan asibitin da aka kwantar da shi. A yau ne dai akwai wanda ya zo duba Adam A. Zango, ya ba wa mutane matuƙar mamaki sosai, inda aka ga jarumi Adam A. Zango yana kwance, amma suna ta maganganu sosai da wannan wanda ya zo duba shi, inda suke ta dariya da raha, har ma yake zolayarsa Adam A. Zangon, yake cewa al'umma ku shaida. Bari ku ji dai sunan wanda ya zo asibitin, wanda suke ta nishaɗi da jarumi Adam A. Zango, inda har ma Adam Zango yake cewa ku shaida, yake cewa mutane ku shaida Abdul BK zai bani kyautar naira miliyan 80, ko kuma ya ban sak na miliyan 80, ku shaida a gabanku ne. Inda wannan Abdul BK ɗin kawai ya sa dariya ya murmushi. Sai dai kuma mutane a kafafen sada zumunta suna ta cece-kuce a kan wannan kuɗi da jarumi Adam A. Zango ya ambata, har naira miliyan 1 har miliyan 80, inda yake cewa wannan Abdul BK zai ba shi naira miliyan 80. Mutane suna ganin cewa wannan kawai dai ya faɗa ne don a yi raha. Shin jama'a a tunaninku wannan Abdul BK ɗin zai iya ba da wannan naira miliyan 80 ɗin, ko kuma wai shin ma yana da miliyan 80 ɗin shi akan karan kansa? Ku saka mana a cikin comment section. Arewacin Najeriya, Ubangiji ka haɗa kawunanmu